Wannan waƙar Nura inuwa kenan kuka saurara a daidai wannan lokaci, ina fatan kun ji daɗin ta. Kadda ya manta idan yau ne farkon zuwan ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Tabbas Nura inuwa ya tsara wannan waƙa ya kuma fitar da ita, kuma masoyan Nura inuwa sun ji daɗin wannan waƙa sosai da sosai. Hallau dai mutane suna cikin kewa da kuma damuwa na rashin sakin albam Nura inuwa a shekarar 2022. Sai da Nura inuwa ya fitar da wani albishir mai zafin gaske game da albam ɗin nasa na shekarar 2022. Inda Nura inuwa ya wallafa wani hoto wanda aka rubuta Mahdi a jikinsa, inda kuma aka saka 2023 album. Inda a kasan wannan hoto ya yi rubutu inda ya rubuta Mahdi suke kirana. Da Mahdi zai zama sunan album ɗina na shekarar 2023, ya za ku ji? Tabbas wannan albishir ne mai matuƙar daɗin gaske, kuma Nura inuwa yana so ya ji irin comment ko kuma ra'ayin mutane akan wannan magana da ya faɗa ko kuma wannan suna na Mahdi, domin ya san irin salon da zai zo da su na waƙoƙinsa a cikin album ɗin. To Nura inuwa ne mutum ne mai matuƙar ji da masoyansa, wanda duk wanda suke bibiyarsa a shafukansa na sada zumunta musamman ma Instagram, za a ga yana yawan magana a kan masoyansa da kuma yanayin yadda masoyansa suke nuna masa ƙauna kuma suke yi masa fatan alkhairi, inda yake wallafawa a wannan shafi nasa na Instagram. Tabbas Nura inuwa ya yi shura ya kuma fice a faɗin duniya, inda yake da masoya masu matuƙar yawa a faɗin duniya. Kuma Nura inuwa akwai darussa da ilimi a cikin waƙoƙinsa, wanda ga duk wanda yake sauraron waƙoƙin Hausa tabbas na san ya san Nura inuwa, kuma na san ya san waƙoƙinsa akwai ilimi da kuma ilmantarwa a cikin waƙoƙinsa. Domin kuwa ko ba a je ga wani ilimi ba, tabbas za ka fuskanci ilimi na rayuwa, sannan kuma za ka fuskanci Hausa da ma wasu abubuwa a cikin waƙoƙinsa. Hakan yasa ake nazari da kuma fito da wasu kalamai na Nura inuwa a cikin waƙoƙinsa, inda ake nazarinsa a cikin jami'o'i a ɓangare na kwaleji, inda ake karatu akan yaren Hausa da ma al'adu ko kuma history da dai sauransu. To Nura inuwa ya samu lambobin yabo da dama ta hanyar fitar da waƙoƙinsa da yi masu matuƙar daɗi da kuma nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da ma dai kowane irin salo. Kuma Nura inuwa ya yi waƙoƙi irin na sarauta, biki, aure, soyayya da dai sauransu. To mun gode sosai da sosai. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode ma da ku a bidiyo na gaba.